To miliyan biyu din na hada su miliyan guda inda kace da ka bai nawa za su kama? 1,200. 200? Ya an kai wayo gaba ɗaya babu wanda ya kawo ƙara gaba ɗaya. Son nika gaba ɗaya duwan tsohon kes. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Lafiya digo. Ƙara yaron ga kawo. Dawo nan. In ta suke shi ɗaya na hannunka. Saka shi. Wani girke shi. Ina can yola amma ka san za a yi. A'a. Zan ba da miliyan 2. Miliyan 2 za ka bai. Wancan hanci. Kai ƙara kai kawo. Ka ci kuɗi ya ci zai ba da miliyan 2 ko nawa za ka ba su? To ni miliyan 2 na zan ba su. To nawa za ka ƙara ga miliyan 2 sai a kule shi akan higida yari. Miliyan guda. To miliyan 2 din na hada su miliyan guda inda kace da ka bai nawa za su kama? 1,200. 200? Awo. Awa kai za ka da ya Ni da daga gidan yari, da gidan yari da siyata. ba ta rike kana ji na urgi file na wa'annan karo rake gaba ɗaya ka aje su cika kai wasa ne ka ji ko wa alaikum salam Where does such? saka shi ta hunan kai ka sace mutuwa Alaba ne ko kuma mata. ka tabbata urgi sace you isace me caji ko ina diraja duk abin da abin ga sa ga wanka ita wanki kai ka tabbata da kawo Ta amma akwai 200. Akwai 200 a. Origi sawai ka cika alji hajiya ba ta riga gida yari ke ya haƙuri jago Ni ka misa da daga gidan ke Kake muna kawo. yaro tabban ya Ni misa da daga gidan yari, da gidan yari da siyata. ba ta rige tare da ya buro ba ki gane war gida bai yiwuwa a ce na matsayin na barista ina samun billions of naira yanzu in samu kuɗi wani sun kawara miliyan 100 a cewa ban zuwa rasulan da ki ji daɗi orige shi ya ji daɗi Ya kamata. yanzu mu mutu na ga ina tuni magana amma sai shatu ga babu wani abin ga ni faru To ba dole raina ya ɓace ba. mi Duk na shiga cikin mutane sai a dinga cewa kai kala guda gare ka, kayan barista kawai kake sawa. Baka da wani update da kake sawa sai dai wannan kayan. Ta ya raina ba zai ɓace ba. gaskiya kuma kina ji uwar gida ban son ke baci ban minti yo origi ba kita ba balle da nan kawo ne su ban minti yo yanzu ha origi uwar gida Wow! Me gida? Ka ga yadda ka yi kyau? Na ka siyo wannan. dama FA Kulotin ba ki sai FA Kulotin ba wani kamfanin na ba ma kusan sabon ce ki gane ko FA Kulotin duk lokacin da ya gane da wannan kwasun da ki gane ko sai nuna min cewa to ya kamata ce na update Gaskiya. ya ja na kamfanin ne kuma na sauka yakin ba ma tsada gari su ba ga su amma gaba da na birge ke shegen gaba ya kira su gane ne wai To ai ko ni ban gane ka ba. ai FA Kulotin karshen kaya na Gaskiya yau. duk kamfanin da kana ga sai wai tuwahi idda na garuna ko jilabiya idda habba kamfanin FA Kulotin da kana ba wallahi ba kai da abin da ya kamata ba Gaskiya ne. yanzu ki sai zai A'a. kina son ki siga mutai a sai miki kima mutai kamfanin FA Kulotin ina nan wurin da Amon nan wurin City Campus mutai Gaskiya yau. origi mutai kama su magana wurin sai miki wadego Sun mun. to mutai